ka gani ka so ka yi rana ka zo ka sayi madara ko? A ni boddo na zo ne ma. Sau da yawa iyaye sukan yi wa 'ya'yansu zaɓi akan matar da ya kamata su aura. Wannan na faruwa ne domin a kare martabar gida, sarauta, muhibba da makamantansu. Amma kuma ba kowane lokaci ake samun nasara ba. In an gani san gona ba a gana ma'auna ba. Gauro ya shafura bare mai mata. Kamfanin Al'umma Production ke gabatar muku da fim ɗin Zaman Duniya. Wa ya baka izini ka shigo ƙasa ta ka zauna? Kowa haka ne, an haife shi ba shi da komai a duniya, ya samu kuɗi, ya samu sarauta. Ya kamata ka san da wa kake magana. Na sani mana, ba sarki bane yake gabana? Hattara ne wa fulatin ƙauye. Yarima magajin sarki, ga kuɗi ga mulki, ga ƙuruciya ga haiba, ga tagomashi ga kyau. Komai lalacewar mata ta fi kashin shanu. Zaman duniya. Kyakkyawan tanadi, kyakkyawan ƙarshe. Sai dai fa Yarima kam yayi gamo. Yar mutum kamar yar aljan, yar fullo. Me sa a sauya tunani? Wai a baka ya fi kaza a kurki. Zaman duniya. Zaman duniya. Tunda dai yanzu zomanki ya samu lafiya, ai sai dai mu gode ma Ubangiji. Tunda an ci sa bai karye ba. Ni fa ba maganar zoman ne kawo mulki. Ke kwa ai na zata maganar zoman shine idame ki. Kina so in ce ina son ki, ina matukar kaunar ki. Abun nan yana ban mamaki. Ku fado ba ku jin kunyan ku kalli idan mutum ku gaya mashi magana. A'a, ka so sa kanki, ai kunya ai ka gama kayi rashin kunya kam. Abinda nake so da kai in gaya maka, yarka ka nemi ɗaki ka kulle ta har abada ka ta ƙara fitowa, balle su ido da Yarima. Ban she ba za a yi ba, ko ban she za a yi, amma lallai ku she sarki ya zo da kanshi. Ma gaskiya abinda mai martaba yayi bai kyauta ba. Ja baki ka kai mai shiru. So kake ka je ka auro mana yar oho? Yar wanda ba sani ba? Kana dan sarki jikan sarki? Jikina yana bani kuna dab da ku rasa. Hatta gawa na sai kun yi kuna bincike inda take. Za ki mutu kuwa yanzu. Ƙwarya ta bi ƙwarya, in ta bi akwashi sai ta fashe. Labarin zuciya a tambayi fuska, keke da keke, maganin mai wayo. Sa'alu kudin yaro, in ta samu arziki ba shi wuya. Ranar kuskure ba a daidai, rashin sani ya sa makaho ya taka sarki. Mugunta fitsarin fako, mai shi take dawowa. An san mafari, an san makari, ba a san tsakiya ba. Shiryawa, yaro da gari abokin tafiya, Nazir dan Hajiya. Daukar nauyi Ibrahim Bauri. Labari da tsarawa Yakubu M Komo. Shirin Abubakar AS mai kwai. Ba da umarni Ali Gumza sak. Sauru ya je ɗaukowa ki gudu. Kar ka bari malam ta dawo ta same ka anan. Ki gudu mu bi. Haki rai zai rataya a wuyan ka malam kun shiga uku. Ku da ki kyale shi mana, ki kuma shi mana na wanki da shi. Ayya baffa na illafi mako. An ci an hana maye, ya ce da sauran kuka. Zaman duniya. Bus, ku tare mu a kasuwa kwanan nan. Na yi matuƙar murna da farin ciki da Allah ya nuna min wannan rana. Kuma wannan rana ce da muke taya mai martaba murnar cika shekara 20 a gadon mulki. Wai saboda zaluncin da masarautar nan take yi a garin nan. Abu yanzu mu za ta yi haka? A garin nan
An haramta hira da 'yan mata da daddare saboda gudun baɗala. A fitara su! Me yasa kuke so ku ɓata aikin polis? Wace doka ce ta baka dama ka daki mai laifi in ka kama shi? Ranka ya daɗe ƙarya yake matsi amana ne. Ke ya fara isanki fa, ya fara isanki. Ki shiga taitayinki. Kai malam da ka ta aikin banza aikin gobe. Ƙaran mijina ya kawo. Ya mai girma mai shari'a, ina neman kotu ta yi mana adalci. Kotu ta yanke Saratu hukuncin zaman gidan yari na shekara 1. Objection, my lord. Objection sustained. Objection sustained. Takardar saki ne. Me ka ce? Takardar saki, kuma na sake ki saki uku. Kai? No. Baka isa ba. Baka isa ba. A ina nake ne? A ƙauyen Marke kake. So yayi ku. Ni ce fa matarka Bintu. Mun haɗu da kai a bakin rafi shekara 2 da suka wuce. A duk lokacin da kake so ka cimma wani buri naka, ka rufe ido, ka saurari zuciyarka, za ka samu maslaha. Ni ma yanzu da na rufe ido na, sai nake ganin cewa abin da na daɗe ina sa shi, buri na ya cika. Me kenan? Burin aurenki. Mun yi aure har mun haihu da kai. Ban san wani abu game da wannan abu da kika faɗa ba yanzu. Ni ku kyale ni, gida zan tafi. Kai hakuri kar kai ma haka, in ka tafiya zan yi. Life is really simple, but sometimes people insist on making it complicated. Allah ya shi tsakaninmu da ku. Babu wani abu a rena illa alkhairi. To ai alkhairin ne wanda muka mallaka kake nema ka kwashe shi. Kampa Motion Pictures, after the success of Rabu Ajay, Halwa and Daiman, brings forth another masterpiece. Mijin mace biyu. To yanzu idan ne aure, wa zai rike min ɗan Subhanallah. Akwai sauran rana a gaba. Mijin mace biyu. Duniya baka san ta ina za ta jaka ba. Jaka ba. Farin ciki baka san wane zai baka ba. Gaskiya mun rike ta zama mana ci gaba. Ci gaba. Adalci ya zama mana hasken rayuwa. Da ke ba kyau san zuciya. Alƙawarin na rike sahibi. Ko ina za ki je gimbiya. To me kike wani kallon mu ko san wani kike a ciki? Girma ne ya faɗi. Girman ku da mutuncin ku ya zube a idanun yar ku. Bana hakan duk wani kalubale da zan fuskanta. Mu da kai mu zuba. Lost in an unknown world, a man is subjected to mockery, insulted, scorned, and abused. He becomes miserable and frustrated. Da za ku taimaki kanku, ku cire ƙeye da kuke mun a cikin zuciyarku. Ku yarda cewa haɗuwa ta da ku kadara ce daga wajen Allah. Mu duk ba nan muke so ka gane ba. So muke Allah ya saka fuskanci cewar mu fa kaunarka ne kwata-kwata ba ma yi. Saboda ka kuma saura iris. Mijin mace biyu, a Shazali company produced by Naziru Dan Hajiya, screenplay by Jamilu Nafsan, story and directed by the Whiskey director Ali Nuhu. Mijin mace biyu. Wace ce ke? Biyo ne akai. Sunana Jamila. A lokacin da na shigo a ruɗe nake ban mai la'akari da wata waya ba. Ita ce wayar wacce ta kashe maka mata. Ita ma da na buɗe na ga hotonta. Za ka iya gani ko don kasancewar idan ka ganta
za ka iya haɗa ta da 'yan sanda mafi kusa. Kai? Wani aji da ce? Yaro bari murna karanka ya kama zaki. Yawan rai maganin annoba. Idan za ka gina ramin mugunta ka gina shi gajeru. Idan Allah taimako nake nema aka turo ni gunka. Wallahi jakar kuɗi na ce ta faɗi. Kuma azare zan je ba ni da kuɗi nake nema a taimaka min dan Allah. Ko ina ne kike da buƙatar zuwa za ki ainihin zuwa. Ina son yanzu nan ku tura min 'yan sanda guda 7 tashan Bauchi cikin fararen kaya. Sakaran ya sha alwashin sai yayi kuɗi dole, to Allah ya raba shi da shiga sharo ba sha. Kai kuɗi wato ainihin ko ta halin kaka. Kai kuɗi ko da mace. Wannan dole ne. Kaduna ne, Kaduna. Ni dan sanda ne. To shi kenan kawai mu fasa. Na dauko wato ainihin fasinja ce daga Gombe. Nake so do Allah saboda ke kadai ce a cikin gidan. To shine nake so da Allah in kawo ta nan gidanki ta kwana kafin gobe mu san ainihin yadda za mu yi. Dabara kafa ce kowa da irin tasa. Yaudara ta ci gida, maiya ta saci dan maye, kaka tsara kaka. Muguwar mace, shirin kamfanin CBC Media Concept. Dankali, budurwarka ta kashe maka mata, kare ya kashe ranar. Wato kamar ainihin ina jin ana dukan kofa. Me ke faruwa? Muguwar mace bisa shiryawar Khalifa CBC. Labari tsarawa Ibrahim Birnewa. Jagoran shi Ido Samhaji. Ba da umarni Ali Gumzan. Ne kuma Allah ke ban tsoro. Ya baka kai ta shuka abubuwan tsiyarka. Ya tanadi ranar da zai kawo ƙarshen ka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La haula wala quwwata illa billahi al-azim. Kai mutanen duniya suna bani mamaki yadda mutum yake aikata irin waɗannan ayyuka da gangan saboda abin duniya. Da annan bala ka taimaka min ka bani yaro na. Wallahi tallahi in ba ka dan nan ba zan iya mutuwa. Dan Allah ka taimaka min da dana, dan Allah ka taimaka min dana. Ya wannan fa ina zuwa? Za mu je Kano ne yalla bai. A tsawon daren nan? Baiwar Allah ba kya tsoron dare ne? Mu da muke da ku a hanya ina fa tsoro. Wallahi tafiya ce ta kama mu Saudiya zan tafi gobe da sassafe. Ya zama lalle na kwana a Kano. A'a, ashe ma hajiya ce. Ban riga da na zama ba dai tukuna. A kaman kin zama ai. To ai sai a ba mu na gobe. Muguwar mace. Shi arziki akwai alfarma gun hidima ba zai gajiya ba. In zuciya tana da tsantseni ko ta ci ta sha ba ta haɗiye ba. Mai hankali gami da tunani ba za yi aikin Aisha ba. Ita rayuwa ta kama. Assalamu alaikum jama'a maza da mata muna yi kowa da kowa barka da zuwa.
ƙawayen amarya tare da abokanan ango. Duk wanda ya zo gurin nan ya zo domin amarya da ango, domin ango Alhaji Aminu tare da amaryarsa Maryama. Ku tafa musu dan Allah. A gurguje abubuwan da aka shirya suna da yawa ɗaya bayan ɗaya. Akwai babbar mawaƙiyar nan, shahararriyar mawaƙiyar nan Fati Nijar. Ku tafa mata da Allah. Ita ce za ta zo ta zazzagar da zallar farin cikinta domin amarya da ango. Da ganin amarya da ango nan kun san sun dace da juna, yasa Allah ya hada su. Ku tafa musu dan Allah. Bayan shahararriyar mawaƙiya Fati Nijar ke muke jira domin ta nishadantar da amarya da angon nan. Ko ba ba musu da Allah. Jama'a Fati Nijar bismillah za ku iya tsaya daga nan. Shahararriyar mawaƙiyar nan in ta shirya ita muke jira mu gabatar da ita a gaban amarya da ango. Ku tafa mata da Allah. Abokanan ango kuma ku shirya. Kirki
amarya da ango suka zazzagar da zanga farin cikin su amma na ga alama amaryan nan ta fi nuna farin ciki akan angon nan kai ban yadda ba ango ya fi zubar da farin cikin sa da Allah ku tafa musu a gurguje babbar rana ce ranar da Alhaji Aminu yake alfahari tare da amaryarsa Maryama mawaƙan da aka shirya a gurin suna da yawa domin ƙayatar da amarya da ango a gurguje kuma nan ƙara kiran shahararren mawaƙin nan mai suna sai na gudu ku dafa masa da Allah a gashi nan shi ma zai zo da fasaharsa ko da ganin dole ka zo ka zubar amma dai Fatimi zai ta riga ta zazzagar da kalar na farin ciki bari mu kai za ka iya kamanta abin da Fatimi zai ta yi sai Allah sai na gudu. To a halin da ake ciki da yanzu ina bincike. Ina ganin kamar gobe sai ku dawo ko kuma shi sai ci gaba da tunawa yanzu kawai. Ina irin bincike kuma bayan wanda ake tuni yana hannun ban yi ma musu ba yana hannun akwai abin da muke buƙatar mu tabbatar kafin mu kai gurfanar da shi ga kotu. Shi kenan. Amma fa inspector ba za mu yi haƙuri da ci gaba da jan lokaci idan har ba za a ɗauki hukunci to mu kanmu za mu yi gaban kanmu mu kanmu ba ma so mu ɗau lokaci kuma ba ma so ma mu ja muna so a hukunci da wuri amma fa dole sai mun bi duk wani mataki da kuma ci ba fa kai haƙuri ina ganin yanzu ya kamata ku je gida ba wannan ba tukun yaro so nake ku bani rawar yarinyar nan je in yi mata sutura da kyau. Na so a ce da ina da ilimin shi amma dole akwai bincike da ke nuna da yake da sannan ba ya kawo. Aisha, kin gama shirya abincin? Na gama. Dama yanzu nake shirya shi ne sanar da fushi. Ina ya yake? Ya mu zai tun da ya shigo ɗakin ni ban ga fitowarsa ba. Na ji da ka rabu da shi. In ya ji yunwa ya fito da kansa ya ce. Don na fuskanci yaron nan gaba ɗaya idonsa ya rufe. Je ki kira mishi. Da duka wasan halin da yake ciki ba. Ba wai zan matsa masa ya ci abinci ba ne. Ina da maganganun da nake so mu tattauna da shi.
Na shigo ɗakin sa a gaban shi. Bayan ina shiga ne. Zan ci. Mai hidima don Allah ba zai fusata da sakamako ba. Ana bikin duniya. Ana bikin duniya. Ki yi haƙuri, wannan kukan ba shi da fa'ida. Ki sanyi. Ina zan sa rayuwata ta samu sassauci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan ce irin bakar rana ce, irin musiba ce. Yadda nake ita guda ɗaya da nake ji da ita a raina. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina irin bakar rana da na haɗe wannan musiba. Ya haƙuri. Yarinyar da nake da ita kaɗai a raina. Uzaifa? Me ya faru da Uzaifa? Menene Alhaji? Uzaifa ya jefa mu cikin masifa. Bala'i? Me ya same shi? Ya kashe Maryam a wajen walimar bikinta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inspector, ina so na ji sakamakon bincike dangane da halin da kesin ɗana yake ciki a bakinka. To har yanzu dai muna kan bincike. Amma abin da muke da shi a hannu yanzu shine Uzaifa shi kashe Maryam. Kafin ka ce mun kana da tabbacin cewa ɗana shi ya aikata wannan aika-aika? Ko dai ban da tabbaci. Amma na san cewa wukar da aka yi kisan da ita tana can wajen gwaji. Sai sakamakon gwajin ya fito tukuna za mu tabbatar da gaskiyar magana. Ni ina da tabbacin irin tarbiyyar da muka ba yaron nan ba zai wannan aika-aikan ba. Ba zai iya kashe mutum ba. Alhaji kenan. Sau da yawa yanayi yakan sa mutum ya shiga wani wato matsi wadda halayensa za su yi canja ba. It's okay. Ko zan iya ganin sa? Akwai abin da muke so mu kammala tukuna sannan mu ba da damar yin haka. Shikenan. Na gode. Sami ma. Ka ɗago kanka ka buɗe bakin ka kai magana kafin ɓacin raina ya fara aiki a kansa. Uzaifa, ba kai kalar wahala ba. Kar ka wahal da mu ka wahal da kanka. Ka buɗe baki kai. Shikenan, tunda haka ka zaɓa, na san abin da zai. Za mu ba wa yaranmu dama su bi hanyar da suke sa masu laifi su buɗe baki su yi magana. Idan suka tirsasa ka, za ka yi magana. Kunnanka, bakinka da idanuwanka za su tabbatar mana haka. Alhaji ina ganin kada ka tashi hankalinka game da matsalar Hajiya. Bacin rai ne da damuwa suke neman tayar mata da hawan jini. Amma insha Allah da zarar ta samu bacci za ta warware. Wato likita, amma dole ne Hajiya ta tara hankalinta. Ni nan da ka gani ne ma karfin hali nake. Dan ina cikin rudu na rasa sanin ta ina zan fara kamo bakin zara. To ina ganin Alhaji a mai da al'amuranka ga Allah. Insha Allah na san Allah zai warware dukkan matsalar da take damunka. Nagode. To sai Alhaji Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye. Nagode sai ka. Aisha yake ciki. Abba ta farka, amma maganganun da yake furta kamar ba ta cikin hankali. Subhanallah, bismillah. Gashi ta samu da ba kawai bane da ke bukata.
Me ce masa? Zalunci. Allah ya zalunce ni. Ina son sa kaina da sanyi a rayuwa. Hajiya Saratu, dan Allah ki kwantar da hankalinki. Ki daina irin wannan maganganun. In dai ina raye ba abin da zai samu ku sai. Kin ji ko? Ki kwantar da hankali. In da kuɗi suna magani, ɗanki zai fito. Ana bikin duniya sannan ake na kiyama, ran bikin duniya rannan akai na kiyama. Yau bai ba, za ka buɗe baki kai magana ko ba za ka buɗe baki kai magana ba, sai mu ci gaba da abin da muke ba. Haka ne. Sergeant! Bismillah. Shiga wani dukan shafi yan magana. Kuma jin daɗi ka zo yi na barista gobe ne yiwa da muka ɗaukar jami'an tsaro zai ci shi yasa ne ya ka yi zauna tattauna da abubuwa da amurka. Ina da damuwa da abin da ya ce bayan muka ba shi kuma hanyoyin da muke bi a baya muke yi nasara. Su ne karatun maka bai ce ba barista wani shari'a da za mu shiga shaban da waɗannan a baya da ka duba wani taɓa yin shari'a wani da kusanci ko a kisa saboda kai da kake tsammanin da kawo wai shi wani yaro da kake gani ba goshi ba kuma mahaifinsa da mutum ne babban mutum na tabbatar da yake ba zai sa ido ya ga cewa hukunci ya hau kansa ko ya sai amma har yanzu a cikin yake da ƙwarin cewa za a samu nasara tun da shaidu da yawa shaidu da dama sun tabbatar da shi ne wanda ya aikata wannan laifin don haka da hujjoji da za mu iya ƙararsa duk da haka barista akwai da sanin cewa wannan shari'a ta ce mai kalubale da za ka samu gaba a cikin wannan sana'a da ta taka muna yi maka alƙawarin kyauta ta wani mamaki da kan ka samu nasara ba matsala ka sa a ranka cewa insha Allah wannan shari'ar ma mun riga mun nasara. Inspector, to Allah ina so ka gaya min gaskiyar lamari. Menene ya hana gurfanar da Huzaifa a gaban shari'a? Wato wani abu ne yake faruwa. Tunda nake a rayuwata ban taɓa ganin mutum mai taurin kai kamar Huzaifa ba. Huzaifa yana hannun mu ba ƙarya bane. Amma matsalar ita ce har yanzu ya iya buɗe bakinsa ya tabbatar da cewa shi ne ya aikata wannan kisan. Idan kuma ban samu wannan hujjar ba, babu yadda za a iya gurfanar da shi a gaban kotu. To wannan ai ba abin da ya shafe ni bane. Ko Huzaifa ya amsa laifinsa ko kar ya amsa ni na yanke wata shawara. Zan gurfanar da Huzaifa a gaban shari'a. Zan yi gaban kaina. Saboda na gaji.
ka gane akwai abubuwan da nake so ka fahimta ka tsaya ka saurari bayanin da nake kokarin yi maka. Inspector, babu wani abu da zan fahimta face abin da ni na tsara wa kaina. Allah ya ba mu alheri. Alhaji na yi mamakin kuɗin da na gari a cikin akawun gina ne. Shi sa ce bari in yi in magana ko mantuwa kai aka saka musu. Ba mantuwa aka yi ba. Ai wannan ba wani abu ba ne. Akwai fiye da haka idan har ka bani haɗin kai muka yi nasara a shari'ar da za mu shiga da ɗana. Kana nufin akan laifin da Huzaifa ya aikata? Shi ko nake nufi. Amma kamar Alhaji barista, na san duk abin da kake so ka ce, to ba na bukata in ji su. Abu ɗaya kawai kunnuwa na suke so su ji shine zan iya. Shin za ka iya ko ba za ka iya? Zan iya. Ina son ka faɗi duk abin da kake so. Ni zan baka. A shirye nake na ƙarar da duk abin da nake da shi. An har zan fashi ran ɗana. Sannan zan ƙaro ma wasu lauyoyin wanda kai za ka jagorance su a shari'ar. It's okay. Thank you. Ina zo. Daukan kai ka fuskance ni, ina son mai magana da kai. Lokacin da aka biyo min kuma gurare ne. Na san za ka ɗauka cewa Maryam ta mutu ko? To ba ta mutu ba. Yanzu haka tana asibiti tana karɓar magani. Malam, lokaci ne. Huzaifa, zan sake dawo mu tattauna nan wannan magana. Bari ta kafa mu shi da kike ba samu da mai magana shi ba, amma na samu damar da Allah ta wajen shi. Wani irin hujjoji kenan? Karka damu, idan ka za su gani baka shigo ba. Barista kenan. Kana tunanin cewa kana da hujjojin da aka yi amfani da su wajen kare Huzaifa daga wajen shari'a? Ai a jikina nake ji gobe around this time Huzaifa ya kai dai ka sa ido. Allah ya nuna mana. Sannan wannan kotu ta yi la'akari da wata aya ta Alƙur'ani mai tsarki inda Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa wa katabna alaikum annan nafsa bin nafs. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa mun wajabta muku kan cewa duk wanda ya kashe rai a kashe shi. Dogaro da wannan kanuni na shari'a kuma hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da Alƙur'ani mai tsarki. Wannan kotu ta yankewa Huzaifa hukunci. Menene ya sarto? Menene? Wani mummunan mafarki ne an yanke a Huzaifa hukuncin ɗaurin rai da rai. Abu Hajiya Saratu, wannan fa mafarki ne ba gaske ba ne. Ina so ki kwantar da hankalinki. In Allah da ɗanki gowar haka yana tare da ki. Alhaji, ni na ga kai kanka hankalinka ba a kwance yake ba ballanta na ne. Dan na san ko bacci ba ka samu kai. Ni fa tsoro nake kada mafarkin ne ya zama gaskiya. Hankali na kwance yake Saratu. Sai dai matsala ɗaya shine ban san ya shari'a gobe za ta kaya ba ne. Babu komai. In Allah ya da kuma zai zo da sauki. Ki je ki sallah ki sallah. Kullum sai mun tambaya a kai sai kusan kwana 5 kenan. Sannan shi ma kullum sai mun tambaya a kai. Yanzu haka ma hoton da muka dauka. Nayi da shi ya bani ya bani suna hannun shi. Sai ga wannan ta wallahi kin fiye kalan magana.
Na gaya miki babu komai tsakanina da yawo zai fa ce kawai wa da kanwarsa. Kin ga ki faɗa min gaskiya daga ni sai ke ne ba kowa a tsakani. Ni dai na gaya miki ba komai idan ma akwai ai zaki sani ko? To shikenan na barki a ba komai din. Amma na san in tayi wari dole mu ji. Ya zai dawo. Lafiya kalau. Har kun dawo? Wallahi kuwa. Na biyo karɓan wani littafi ne wajen Aisha. Aisha, je ki ɗauko mata littafin. Ke kuma ɗauko kujerar can ki zo za mu yi wata magana. Alƙawari yakan sa nishaɗi, zuciya ke warai taɗi, idaniya ba za su mance ba. Shi arziki akwai alfarma. Maryam, me yasa kike yawan tambayar Aisha halin da nake ciki? Saboda ka cancanci haka ne ya Huzaifa. Gaskiya na gode. Kin san komai ɗan dalili ne. Ko me dalilin cancantar da na yi min haka? Ni ma kaina ban sani ne dalili ba. Amma kai me yasa kake yawan tambaya ta a wajen Aisha? Aisha ce ta gaya miki kenan. Eh. Maryam, kina da wanda kike so ne? Eh, ina da shi. Waye? Gaka? Da gaske? Kyautar zuciya ba ƙaramin al'amari ba ne, ya Huzaifa. Don haka ta fi ƙarfin a yi wasa da ita. Na gode wa Allah da na samu abin da nake fata daga gare ki. Gaskiya na yi farin cikin da faruwar wannan al'amarin a tsakanin. Dama na juma ina sa hakan ta kasance a tsakanin. Gaskiya ne kanwata. Kuma ina so ki mata godiya saboda samun abin da na dade ina fatan samu daga gare ta. Mun gode Aunty Maryam. Gaskiya kin cancanta miki kyauta. Gidan duniya yana da faɗi, abin cikin ta kan sa zumuɗi. Au, wannan shine tukuicin zuciyar tawa? Au, don ma kin yi sa'a ban yaga iya gurin da zaki karanta ba? Shi arziki akwai alfarma, in zuciya tana da tsantseni, ko ta ci ta sha ba ta haɗiye ba. Mai hankali. Maryam, yau kuma wani sabon salo kika fito da shi? Abin haska fuskan masoyina ne. To banda abinki hasken fuskanki bai isa ba? Duhu ne yake yawa, amma haske ai baya yawa. Gaskiya kina burge ni, saboda kin iya magana wallahi. Daga wajen ka na koya. Wai miki tambaya, wai me yafi so daɗi ne? Zaman lafiya da kwanciyar hankali. Wannan haka yake. Maryam, idan na rasa ki, wannan abubuwan da kika ambato ba za a taɓa samun sa daga gare ni. Insha Allah ma ka same ni. Ya kai ba. Na ji daɗi da na ji wannan kalmar daga bakinki. Dama na shigo ɗakin nan ne
saboda mu yi wata magana akan rikicin da kake son haddasa a tsakaninka da mahaifinka. Umma, wani irin rikici? Rikici mana. Me kake tsammani idan mahaifinka ya ji labari cewa ‘yar talaka ka zaɓa ita za ka aura? Haka ne Umma. Na san Abba ba zai yarda in auri Maryam ba, kasancewar ta ‘yar talaka ce. Amma ni kuma duk duniya Umma babu wadda nake so kamar ta. Dan Allah dan Annabi Umma ki taimaka mu. Dama Aisha ta bani labari, kuma shigowa ta ɗakin ne ya tabbatar min da abin da ta bani labari. Me kake tsammani idan mahaifinka ya san halin da kake ciki? Umma, taimaka min zaki mu dawo da alƙiblar Abba ya gane cewa da talaka da mai kuɗi. Kuma ba wai baya son talaka bane yi shi talaka. Indai dan Allah Umma ki taimaka mu. Ta yaya zan taimaka ma? Ka fi kowa sanin halin mahaifinka. Idan ya kafe a abu, duk duniya ba wanda ya isa ya hana shi. Ki taimaka min da Umma. Shikenan. Amma fa ba na ma alƙawari. Zan je in yi iya ƙoƙarina, kai ma kuma ka iya ƙoƙarinka. Maryam, wanda yake faruwa ne? Gaba ɗaya na ga ban gane miki ba. Me yake faruwa ne? Ya Huzaifa, wata wuta ce take ƙoƙarin kunnowa, kuma bana jin ni da kai akwai wanda zai iya kashe ta. Wuta ba kika ce. Daga ina? Tsakanin bangaren nawa da naka. Kin ga Maryam dan Allah. Ki duba ki gaya min abin da zan fahimta, amma ban gane me kike nufi ba. Bana jin akwai abin da zan iya gaya maka, amma ka jira, bari na kira abba na ya zo ku yi magana da shi. To kin gane. Na yadda ki je ki kira shi, amma dan Allah ki kwantar da hankalinki. Wannan damuwa da take barazanar dauke miki farin ciki ba na son ta fuskarki. Jikin na jiran shi. Alhaji, ina so mu yi wata magana da kai, ko kuma in ce ina so in ma albishir. Saratu, wannan wani irin albishir? Faɗi ina ji. To, Huzaifa dai ya samu matar da zai aure. Kai, alhamdulillah, na ji daɗi. Wannan wace yarinya ce Huzaifa ya zaɓa ka zai aura? Ya sunanta, 'yar wace ce? Ina fata za ka amince da ita kamar yadda ni ma na amince da ita. To alhamdulillah, ni ma kuwa ina da nawa albishir ɗin da so in gaya miki kuma akan amma ba da yake. Albishir ɗin me? Fara gaya min naki, ke kin san halina. Sai na ji aya sanan da ke ɗaukar nawa karatu. Ni ba kasafai nake so na fara tungu samun labari a kan Allah da ya. Ka ji abin da isa na ce ka zo domin guje abin da zai je ya zo game da tarayyar ku da Maryam. Abba, na ji abin da ka faɗa, kuma na gamsu da duk wani abubuwa da ka faɗa na halayyar mahaifina. Amma wani hanzari ba gudu ba. Ni na ga Maryam na ce ina son ta, kuma ni zan zauna da ita. Duk wani abu da zai faru ya kamata a duba bangare na ne ba bangaren mahaifina. Magana ta gaskiya ita ce, ko da auren ku zai kasance da yarinyar nan, to muna gudun sha'anin mutuwa ko tafiya ko rashin lafiya ko wani haka. Saboda haka gujewa hakan zai hana mu fuskanci wani wulakanci daga mahaifinka. Dan Allah ka rabu da yarinyar nan. Gaskiya Abba, rabuwa da Maryam kaga. Dan Allah dan Annabi kai hakuri, ka je ka nemi wacce ra'ayin ta daidai da ra'ayin mahaifinka. Dan Allah da Annabi. Ina fatan ka ji abin da na gaya ma. Inna lillahi. Shi arziki akwai alfarma gun hidima ba zai gajiya ba.
in zuciya tana da tsantseni ko ta ci ta sha bata haɗiye ba. Mai hankali gami da tunani ba za yi aikin Aisha ba. Ita rayuwa ta kama da mafarki, ya za a ce ba za a farka ba, kuma kaddara tana da mafari, bil adam ba zai kauce ba. Ana bikin duniya, ana bikin duniya. Me kake yana? Babu komai abba. Babu komai. Shikenan. Je ku kwanta tunda ka gida mu abin da kira. Na manta ban gaya maka. Bisa ka ta fito. Daga ran asabar mai zuwa sai ka fara shirye-shirye. Za ka yi tafi. Ban ga kana nuna farin cikinka da wannan magana da na gaya ma ba. Abba ina farin ciki. Ina farin ciki. Shikenan. Je ka kwanta gobe da safe ma karasa magana. To sai da safe. Allah ba mu alheri. Alhaji ni ban ga wani aibu ba. Dan Uzaifa ya zaɓo Maryam a matsayin matar da yake so ya aura. Ai ban ga wani rashin hankali ba. Na wannan wawanci ne da shashanci da kuma raina mutane. Alhaji babu ko ɗaya a ciki. Wannan abu kawai jarraba ce ta Ubangiji, Allah ya jarabce shi saboda ya san halin da yake ciki. Da sa hannun ki kenan a ciki. Alhaji babu hannuna a ciki. Na gaya ma wannan abu Alhaji. Allah ne ya jarabce mu da san ɗan nan namu kwalli ɗaya. Shi kuma ya jarabce shi da san ƴar talakawa. Ka gani? Iya so ya nuna hukuncinsa akan komai. Saboda yanzu idan muka ce za mu tursasa mai, sai mu zo mu rasa shi gaba ɗaya ɗungurgun. Wannan ba hujja bane dan a ce mun hana ku zai ba auren ƴar talaka a ce za mu rasa ɗan. Ba hujja ba ce. Alhaji. Tun yanzu fa yaron nan ya tursasa a kansa, ya hana kansa ci, ya hana kansa sha, na kuma tabbatar ma bacci baya iya yi. Yana ɗakinsa yana kwance ko fitowa bai yi ba. Na'am umma. Ki gaya min gaskiyar abin da yake damin ki. Ni ma wallahi ban sani ba umma. Kawai dai ina jin ciwo ta kowane bangare na jikina. Musamman ma kirji. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Ja. Wa yanzu jikin nata bai mata daɗi ba ne? Ai na ɗauka kawai ɗan zazzaɓi ne. Gashi nan dai. Malam, Maryam tana so ta jefa min fargaba a cikin raina. Fargaba me kuma? Ni dai tun da aka raba ta da wannan yaran, shi kenan hankalin Maryam ya tashi. A kullum da kake ganin ta, kwana biyu kenan, ba ce ba sha kullum sai kuka take yi. Insha Allah ma ba haka bane. Ni fa ba na son wata alaka ta ci gaba tsakanin yaran nan. Allah ya kyauta. Sannu. Zai fa ina magana ka kasa amsa mu. Dago kanka ka kalle ni ka fuskance ni. Gaya mun me kake so. Abba, na fi son lafiyarka da tawa lafiyar, kuma da ka dawoma cikin bakin ciki da damuwa. Gwara ni na kasance a cikinsu. Zai fa, karka da gaya mun me kake so a yi maka yanzu nan.
ina so ne ka daure ka taimaka a iyayen Maryam. Yin hakan zai sa su wanke wannan bakin fentin da suka yi maka na cewa kana kin talaka. Kuma idan ka yi haka zai sa su ɗauki 'yarsu Maryam su bani. Wannan ita ce bukatar ɗanka, wanda duk duniya ba mai haka in ba kai ba. Domin inganta rayuwarsa a yanzu shine inganta rayuwarmu nan gaba. Babu komai, kwantar da hankalinka, kuma ina son ka sa wannan abun a yanzu a zuciyarka kamar an gama. Ka ji ko? Shikenan abba, na gode. Barka da nagaji. Ana lafiya? Lafiya kalau. Alhamdulillah. Ai naji an ce kana ta neman mai gidan da nake ciki, nace to ko lafiya Alhaji yake neman sa? A'a, lafiya kalau. Babu wani abu. Kawai ina so mu dan tattauna da shi ne. Akwai ne muhimman tattauna da nake so mu yi da shi. A to zan faɗa maka inda za ku haɗu da shi. Amma dai ni ina ji a jikina hakika abin da kuke za ku tattauna kamar ina da alaka da shi. Shi yasa nake so a sanar da ni dan in fita daga cikin wasu Alhaji. To gaskiya ne da ban so in sanar da kai ba sai mun gama, amma tunda ka shiga waswasi to bara in cire ka daga cikin waswasin. Gidan da kake ciki to shine nake so in ga cewar na siya na mallaka maka shi kyauta. Wannan ba wani abu bane, domin wato 'ya'yanmu su samu kyakkyawar fahimtar juna. Alhaji magana nan da gaske kake ko ku dai Alhaji da yi abin nan? Wannan ai ka san babu wasa tsakanin da kai. To ubangiji Allah ya ubangiji na rasa in gode da zan maka Alhaji. Shi da Allah ya saka da shi. Haba da Allah ka bari matukuna ka rike godiya sai na gama cika buri na tukuna, amma wannan abu godiya da kake ai san dauka ko wani abin da nayi kawai ya ishe ka. Ka bari in gama cika buri. Idan ka ji ina inda yan adere da sahu suke taruwa to akwai tabarma, akwai majalisa a guri suna sallah a nan. In dai ka ji a nan guri yake zama kullum. To shikenan. Na gode fa. Allah ya saka da alheri, Allah ya kiyaye. Allah ya rufa asiri, Allah ya kare ka arziki, Allah ya raba ka da makiya. Wato Burja, ni har na rasa irin godiya da zai yi mutum. Yana haka muna zaune mutumin nan ya saya mana gidan da muke tunanin za a iya tashi mu kowa da wani lokaci. Ya biya mana kuɗin aikin hajji, sannan yarinyar ne ya biya kuɗin karatunta. Gaskiya Alhaji ya kyauta, amma malam mu duba dalilin da yasa yayi haka. Da ɗansa bai ce yana son yarmu ba, mu ma ba zai kyautata mana haka ba. Amma umma ni a ganina Alhajin su Uzaifa ya cancanci a gode masa, saboda a maimakon rashin mutunci muka fuskanci kyautatawa. Maryam, ba za ki fahimci abin da nake nufi ba. Mai hali baya fasa halinsa. Da zarar Uzaifa ya ce baya son ki, to dangin su gabaki ɗaya sun tsane ki. Kin gani kuma kin shiga uku a wurin su. A'a Murja, kake ɗauki wannan mummunan fatan. Ke dai fatan da zamu yi wa Alhaji Allah ya sa daga wannan lokacin har ranar tashin alkiyama ce ba zai ƙara kyamar talaka ba. Shi arziki akwai alfarma gun hidima ba zai gajiya ba. In zuciya tana da tsantseni ka shiga shirya mu tafi kotu. Mai hankali gami da tunani ba za yi aikin Aisha. Ka gani ka so ka yi rana ka zo ka sayi madara ko? A'a ni boddo na zo nema. Sau da yawa iyaye sukan yi wa 'ya'yansu zaɓi akan matar da ya kamata su aura. Wannan na faruwa ne domin a kare martabar gida, sarauta, muhibba da makamantansu. Amma kuma ba kowane lokaci ake samun nasara ba. In an gani san gona ba a gana ma'auna ba.
gauro ya shafura bare mai mata. Kamfanin Al'umma Production ke gabatar muku da fim din Zaman Duniya. Wa ya baka izini ka shigo ƙasa ta ka zauna? Kowa haka ne, an haife shi ba shi da komai a duniya, ya samu kuɗi, ya samu sarauta. Ya kamata ka san da wa kake magana. Na sani mana, ba sarki bane yake gabana? Hattara ne wa fulatanin ƙauye. Yarima magajin sarki, ga kuɗi ga mulki, ga ƙuruciya ga haiba, ga tagomashi ga kyau. Komai lalacewar mata ta fi kashin shanu. Zaman duniya. Kyakkyawan tanadi, kyakkyawan ƙarshe. Sai dai fa Yarima kam yayi gamo. Yar mutum kamar yar aljan, yar fullo. Me za a sauya tunani? Wai a baka ya fi kaza a kurki. Zaman duniya. Zaman duniya. Tunda dai yanzu zomanki ya samu lafiya, ai sai dai mu gode ma Ubangiji. Tunda an ci sa'a bai karye ba. Ni fa ba maganar zoman ne kawo ki. Ke kwa ai na zata maganar zoman shine idame ki. Kina so in ce ina son ki, ina matukar ƙaunar ki. Abun nan yana ban mamaki. Ku faɗo ba ku jin kunyan ku kalli idan mutum ku gaya mashi magana. A'a, ka so kanki, ai kunya, ai ka gama kayi rashin kunya kam. Abinda nake so da kai in gaya maka, yarka ka nemi ɗaki ka kulle ta har abada ka ta ƙara fitowa, balle su ido da Yarima. Ban she ba za a yi ba, ko ban she za a yi, amma lallai ku she sarki ya zo da kanshi. Ma gaskiya abinda mai martaba yayi bai kyauta ba. Ja ba kika kai mai shiru. To kake ka je ka aure mana yar oho? Yar wanda ba sani ba? Kana dan sarki jikan sarki? Jikina yana bani kuna dab da ku rasa. Hatta gawa na sai kun kuna bincike inda take. Za ki mutu kuwa yanzu. Ƙwarya ta bi ƙwarya, ta bi akushi sai ta fashe. Labarin zuciya a tambayi fuska, keke da keke, maganin mai wayo. Sa'alu kudin yaro, in ta samu arziki ba shi wuya. Ranar kuskure ba a daidai, rashin sani ya sa makaho ya taka sarki. Mugunta fitsarin fako, mai shi take dawowa. An san mafari, an san makari, ba a san tsakiya ba. Shiryawa, yaro da gari abokin tafiya, Nazir dan Hajiya. Daukar nauyi Ibrahim Bauni. Labari da tsarawa Yakubu M Kumo. Shirin Abubakar AS mai kwai. Ba da umarni Ali Gumza sak. Sauri ya je ɗaukowa ki gudu. Kar ka bari malam ta dawo ta same ka anan. Ki gudu mafi ni bi. Haki rai zai rataya a wuyan ka malam mun figa. Buɗe ki kyale shi mana, ka ba shi mana na wanki da shi. Ayya baffa na illafi mako. An ci an hana maye, ya ce da sauran kuka. Zaman duniya. Kus, ku tare mu a kasuwa kwanan. Na wakilin ango. Ni Alhaji Ahmad ina nema wa kanina Ismail auren. Dan Allah dan Annabi ka daura auren nan. Akwai matsala bana so na fasa. Ki haƙuri ki bayyana min sirrin dalilin da yasa Ismail ya fasa auren ki ranar auren ki da shi. Gidan nan mallaki ne. Da fatan ka san da haka ko? Ka bar gidan nan daga yau. Ba zan bar gidan nan ba. Every woman needs secret because the world has a way of making woman's life everyone else's business. You have to dig out a little place that's only yours. Wallahi sai kin ga menene matsayin ki da matsayin. Ki fitar da ni daga cikin wannan wasasin da nake. Ni yar shege ce. Ciki na aka haife ni. Ba ni da uba. Zaka iya zama da ni. Wannan wace irin magana banza ce? Bakori Entertainment Nigeria Limited on track with a movie full of controversy. Bani Baki, Broken Ties. San ba zai yi ba. Ismail ba inda zai je a gidan nan. Sai na ɗauki fansar da sai ta zama abun kwatance a idan mutane akan abin da wannan da aikata. Bani Baki. Two imperfect hearts meet, relate, and agrees on a perfect relationship. Bani Baki. Na so ne
Bani Baki, clear off your instincts by knowing the secret in this must-watch controversial movie. Bani Baki. Ba zan iya zama da kai a cikin gida ɗaya ba. Ina jin to baka da hankali. Jin da aka yi ka sha wani abu. The multiple award-winning actor Ali Nuhu, Lawal Ahmad, Halima Atete, Maryam Bo, Tijani Assassin, Ladidi Fage, and introducing Salisu Ahmad Babaje. Ke ce mafi alkhairi a tattare da ni, kuma ke ma kin san haka. To ai saboda kai banza ne, shi yasa nake gaya ma wannan banzar magana. Ashe akwai sauran makiran mutane irin ka. Wannan ya fi karfin makir. Fasiki ne, mutakabbiri, fajiri ne kai. Story Lawan Ahmad, producer Yahaya Dorani, Bani Baki, directed by the creative kid on the floor, Mansur Sadiq. To ba ruwanki da duk hukuncin da zan yi akan wannan magana. Ki zuba ido. Bani Baki. What? Kinga baya son ki. Da ce yana son ki. Ba zai guje ki ba. Ya goyi bayan mahaifiyarsa. Ya kamata a ce kin cire shi a ranki dan bai damu da ki ba. Ƙarya ne. Duk abubuwan da ya faɗa miki ba gaskiya ba ce. An yi mu haka ne saboda a ci mu mutunci. Love all, but trust a few, it is said, because man is not to be trusted. Wallahi tallahi idan baka sake ni a cikin gidan nan ba za ka ga daidai ba. Ba kai ba zama da yarinyar nan. Sai ka sake ta dole kawai. Mata ta magana kawai ta kare. Da aka ce wa kare ana biki a gida. Cewa yi gani a gas. Idan kana son ta ko bijirewa maganar mahaifiyarka. Bakori Entertainment presents Abin da Kai. Ina son matata. Ina ƙaunarta. Duk sanda kake wa mace idan har mahaifiyarta ba ta son ta, wancan banza ne. Ba zai yiwu ba in zauna da wannan yarinyar a matsayin surukata tana ci mu mutunci. Kaga mijina, ka kwantar da hankalinka. Babu wanda ya isa raba ni da kai. Wallahi ko ana mazuru ana shago. Abin da Kai. Living comfortably in their home, a couple is bothered by the burden of a mother-in-law. Not easy to live with and being a pain they tried to endure. Abin da Kai. Ba mai matsayi a so idan ba yarda, da zan yi sa'a ki zo ki miƙan sanda, kar in yi tsayi a so in komawa da sirri da riko da zaki miƙan yarda. Ambatan ciki zan sanar miki in yayo miki karba, kai na bar miki zan rike miki alkawar ki duba, mai faɗa miki zan guje miki ki ruban shi da gaba, zan tsaya miki in tayi miki so ya saba na sabo. Ba ni kudu za na tsaya. Lalan ya zo zan yi rukun kyan aniya. Lalayo. Abin da Kai. The last straw breaks the camel back as she sought for separation of the couples. And this brings a doctor into the picture who becomes interested in the woman. The crisis begins as the husband is not willing to divorce his wife. What happens finally? Find out in Abin da Kai. Wallahi na tsane ka. Me yasa zaka aikata irin wannan mummunan aiki? Ka raba ma'aurata biyu. Ka san laifin da yake cikin sa kuwa? Ka san zunubin da ka aikata? Zan iya komai akai. Komai. Abin da Kai. Lawan Ahmad movie. Written by Abdul Karim Papalaji, produced by Yahaya Dore, and directed by Ali Gumzak. Shi baka da mutunci? Shi kai azzalimi ne? Wallahi sai ka saka matata. Naji. Duk abin da ka faɗa kai na haka yi. Shikenan. Zan ɗauki mataki. Ƙarya kake. Babu wanda ya sayar ba. Watch out for Abin da Kai as the drama continues. Thrust of the innocent is the lion's most useful tool.